ba haka nan take duniya ta ƙara fahimtar rayuwa komai nisan jifa ashi tilas ƙasa za ta yi faɗuwa ta ba haka nan take duniya ta ƙara fahimtar rayuwa komai nisan jifa ashi tilas ƙasa za ta yi faɗuwa Ba haka nan take duniya ta ƙara fahimtar rayuwa komai nisan jifa ashe tilas ƙasa za ta yi faɗuwa laifukan zuci da ejiya na kasa sukuni ko ɗaya na aure tana ni ko ina in har ka gane ni a duniya kunci ya yi mini mamaya na kasa sukuni gaskiya inna lillahi nake kira kullun naji sanyi zuciya Allah ga dan bawan kanan ya sadu da halin duniya ya alwahab mu majidu bidana a halin damuwa da ma haka nan take duniya ta ƙara fahimtar rayuwa komai nisan jifa ashe tilas ƙasa za ta yi faɗuwa muhammadu khairul anbiya shi ke horonmu da haƙuri komai ya yi kunci wa taram insha Allah zai sarari kan aikin alkhairi haba don Allah mu bar yin jinkiri babu ci shayi ne suga me ya aka neman gishiri kodar kudai ba na shiga don kai da ta kai ni a hadari kofar ilimi shi ne sani mai yunwa ba shi baton ruwa da ma haka nan take duniya ta ƙara fahimtar rayuwa komai nisan jifa ashe tilas ƙasa za ta yi faɗuwa al'umma tambihi nake Allahu kan samu mai gaskiya shi alƙawari ƙarfe yake ƙarya shi haƙiƙa akwai wuya sai dai ma'abuta raukana kai ne Aisha iya turjiya hadisin baban Fa'ima ya bada bayani mun jiya alamomi na munafiki su uku muji su da ɗaiɗaya ƙarya da butulcin alƙawar sai dan na amanar ƴan uwa da ma haka nan take duniya ta ƙara fahimtar rayuwa komai nisan jifa ashe tilas ƙasa za ta yi faɗuwa komai ka gane sa a duniya sanadin sa akwai shi ka bincika rayuwa mutuwa ciyo duka akwai sanadin su ka tsallako ka taho kan samu har rashi dan so ilimin ka ya habaku ya an kai kan zo duniya ni kan zo yi cikin kajiku mai nema ya wuce mai fada ko da aiki ne taklaku da yan ba amanar rabuci ya mun karike su a rayuwa da ma haka nan take duniya ta ƙara fahimtar rayuwa komai nisan jifa ashe tilas ƙasa za ta yi faɗuwa komai kai sai anyi maka zancen nan ba shi da saniya in kai khairi don kankani kai za ka ci ribar duniya sannan aiko gun haliku zai sa ka a layin gaskiya mai cuta ma kai ne yawa shi zai ga azabar duniya Allah zai fi shi da al'umma kunci zai yi masa ma'amala shi ta yin san ba ya jira sai dai a jira shi a rayuwa da ma haka nan take duniya ta ƙara fahimtar rayuwa komai nisan jifa ashe tilas ƙasa za ta yi faɗuwa da ma haka nan take
take duniya na fara fahimtar rayuwa komai dai san jifa ashe kilasta sanza ta yi faduwa samari yan matan gari da shawarce mu gaba daya in za mu yi su mu dangwani Allah na dubin zuciya san kan mu bi rudin duniya karshe ta saka mana kugiya aure sunnar manzo take kowa da gwanin sa a duniya san karkari so dan yaudara komai za kai kai gaskiya yau so ya zantan kar habi kelkelbi ne bai gamsuwa dama haka ne take duniya na fara fahimtar rayuwa komai dai san jifa ashe kilasta sa za ta yi faduwa zo zo da dole a rayuwa a kasi wannan na faruwa in har ka ga kullum matsala lamarin nan san ba faruwa in har ka ga da mai tarbiya ya samu training duk da dan yau ba ai mai fada ko an yi mai bai damuwa dadin ganga in yayi yawa harshen ta tsadi ko kuwa saniyar gaba inda ta sharuwa ta baya a can ta kajunuwa dama haka ne take duniya ta fara fahimtar rayuwa komai dai san jifa ashe kilasta sanza ta yi faduwa masu mulki jan kunne nake don Allah ko karu azama duk dan adam ajis yake zancan haka nan yake al'umma amma akwatanta zai fi kyau ni alkhairi ai harama kaje kan na kasan ka a duniya Allah zai yi maka rahama masana'antu ku tallafi domin mu ji karfin hidima fata sa ai ne man na kai shine rafi kawan rayuwa dama haka ne take duniya na fara fahimtar rayuwa komai dai san jifa ashe kilasta sanza ta yi faduwa daktoti marufu nake don Allah a bar wasa da rai majinya na halin kakai amma kuma sai wasa ku kai kun mantu da haƙƙin dan adam furin Allah girma ga rai mai naƙuda na ƙaƙa na kai abin na shafar jinjirai miye duniya miye ciki ta ja ka kamar wani sakarai ya ci don rai barzo yake Allahu yana masa afuwa dama haka ne take duniya na fara fahimtar rayuwa komai dai san jifa ashe kilasta sanza ta yi faduwa da biyun wannan na nan zuwa insha Allahu a nan kusa a rufai ku yi mini afuwa kun san ilimin ne ya yi kasa in kun ji ku ne ku sanar mini domin in gyara kurkusa tsira da aminci hali'u da na gama aiki mai isa alai da sahabbai na saka waliyan Allah duk asa mai bege shi ne habimu zinaidu jahar kai kainuwa dama haka ne take duniya na fara fahimtar rayuwa komai dai san jifa ashe kilasta sanza ta yi faduwa dama haka ne take duniya na fara fahimtar rayuwa komai dai san jifa ashe kilasta sanza ta yi faduwa dama haka ne take duniya na fara fahimtar rayuwa komai dai san jifa ashe kilasta sanza ta yi faduwa dama haka ne take duniya na fara fahimtar rayuwa komai dai san jifa ashe kilasta sanza ta yi faduwa